Okay. Ba laifinka ba ne, amma zan yi maganin ka insha Allah. Bari ta ragargaje, da haka sha mamaki wa billahi la ilaha illa huwa sai na baka mamaki Allah wallahi. Anya Bilki kina gani nan wajen za mu yi samuwa kuwa? Ni tun da na zo ban ga manya-manyan mutane suna wucewa ba. Saurin me kike yi? Baki ga guraren ba? Gidajen manyan mutane ne ba. A nan gumma Rahama ta haɗu da mijinta Sanata Ciroma. Kai dan Allah fa. Da gaske? Kin gani? Ta yi wannan mutumin mu ya gani ya tsaya. Allah ya sa. Amin. Kada ki kalle shi fa. Ni irin da ke wani. Bilkisu, ina ga mu yake yawa fon din nan. Bari in ji. Dakata. Kake ji. Zai raina mu. Jimana. Ni? Ke. Dama na gaya miki. Ga shi rabanki ya tsala je ki. Wallahi ko. Ban iya wanda. Sannu dai. Yauwa sannu. Ga wannan. Me wannan kuma? Abinci ne. Abinci kuma? Abinci. Haba malama. Kuna mabarata a titi. Abinci ma sai kun zaɓo na riza a baku. Okay. Ƙarshen zamani ne. Kan bala'i. Ramin ƙarya batun da ya yi miki ƙarya ne zahiri